Koyon zane-zane da photoshop, learn graphic design with photoshop. Sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan manhaja tamu ta Arewa Digital Academy. A Arewa Digital Academy za mu koya maku amfani da softwares wanda ake amfani da su a cikin kwamfuta. Ku kasance da ni Sadiq Sama'ila Kanwa domin ku ga yadda ake amfani da photoshop domin yin zane-zane a cikin manhajar tasu. Waɗannan a ƙasa su ne jadawalin abubuwan da za mu tattauna da su, za mu tattauna a kansu a cikin photoshop kamar haka. A lecture mu ta farko za mu yi magana a kan photoshop workspace da kuma basic navigation. A lecture mu ta biyu za mu yi magana a kan understanding and working with layers, ma'ana yadda ake amfani da layers a photoshop. Mun san cewa shi photoshop kusan layer based software ce. A lecture ta uku kuma za mu yi magana a kan mastering basic selection tools, ma'ana za mu yi magana a kan selection tools. A ta huɗu kuma brush and eraser tools su ne za mu yi magana a cikin lecture mu ta huɗu. A lecture mu ta biyar kuma za mu yi magana a kan in-depth adjustment of colours and layers, ma'ana yadda ake adjusting ɗin colours da layers a cikin photoshop. Then a lecture tamu ta shida za mu yi magana a kan transformation and basic retouching na hoto kenan wanda muke ganin photographers suna yi da sauransu. A lecture ta bakwai za mu yi magana a kan working with text and typography. Mun san cewa duk zane kusan za mu iya cewa necessary ka ga an sa rubutu a cikin shi ainihin wannan zanen, so za mu ga yadda ake sa shi a cikin photoshop. A lecture takwas za mu ga yadda ake creating a editing photoshop a cikin photoshop. Za mu ga yadda ake manipulating ɗin a haɗa shape da shape domin su ba da wani shape a cikin photoshop. A lecture tamu ta tara za mu ga yadda ake working with blending modes and opacity. Za mu ga yadda ake amfani da wannan tools a aiki da su a cikin photoshop. A lecture ta uku za mu ƙara matsawa gaba a advanced adjustment of layers and smart files a cikin photoshop a cikin lecture mu ta goma. A lecture ta 11 za mu yi magana a kan mastering layer mask. In ba za ku manta ba a can baya dama already mun yi magana a kan layer, so a nan za mu yi magana a kan layer mask a photoshop. A lecture ta 12 za mu yi magana a kan filters and special effect a cikin photoshop. Then a lecture ta 13 za mu yi magana a kan advanced retouching techniques, that is for waɗanda suke da interest a kan photography da sauransu. A lecture ta 14 za mu yi magana a kan smart object and non-destructive editing a cikin photoshop. Idan kuka biyo mu shi ma za ku ga yadda ake amfani da wannan abubuwa. Then final lecture ɗinmu final za ta zamana final project namu yadda za a yi assembling final project da kuma yadda za a yi exporting ɗin shi a cikin photoshop. Ku kasance da mu domin ganin yadda ake yin wannan abubuwa a cikin photoshop.